Yau dan tsaya labaran je shagon ce cira kuɗi a da sai mu ci. Wancan shagon zaka cire kuɗi a ciki? Last time da na cire kuɗi a cikin wancan shagon ban ji da daɗi ba. Amma kamar ba shi bane. To ni ma na ga wancan kamar sabo ne ya kamata to shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya kasuwa? Alhamdulillah. Okay. Akwai cash ko? Akwai cash. Tsaya mu 10,000. Okay. A'a. Ya naga 100 kai da muke da kai 10,000 kuma. Mu gani? Ya haƙuri, mistake ne na ƙara zero. Ban da Allah, zan rubuta ma akan number ɗina, ai ka maida mun da 90,000. Ba matsala insha Allah. Ya haƙuri. Gashi ka maida mun da 90,000 ɗina, 90,000 za ka maida mun. Insha Allah baka da matsala. Lakaka. God have mercy upon us. Ya ina naga ya tura min 40,000 kuma. 40,000 kuma? Ba 90,000 ya kamata ya tura maka ba? To, mu koma. I don't want peace. I want problems. Kai, ya naga 40,000 sai ka tura min 90,000. Allah sarki malam, Allah sarki malam. Da ka san taimakon da na ba za ka zo a fusace wallahi. Wani irin taimako kuma? Kuna barin nan ɗazu. Kawai na ji a masallaci ana sanarwa ana neman taimako. Za a sai speaker masallaci. To, duba da ne na ga kai ustaz ne. Zan tura ma 90,000 sai na ɗau 50,000 na kai masallacin nan na turo ma 40,000. Haga ai yayi ko? Allah. A'a, kyale shi. Tsaya. Daga taimakon Allah. To mu je masallaci. Fito mana. Aba ustaz, ya haƙuri ustaz, sarace wasa nake maka. Ai ba 50 na tura ba. Lokacin da suka buƙaci kuɗin nan na tura 48 sai na ɗan soke 2,000. Da na so da kuɗi da shi to kai ga da sarace. Ai yanzu.